akwai wani abu da ake kira microorganism, wani abu ne da ake iya ido baya iya ganin sa sai an sa microscope. In ba a sa microscope ba za ka taba iya ganin sa ba saboda kankantar halittar tasa ta kai ta kawo bayan da za a ido ya iya ganin sa in ba a sa microscope ba. To shi yasa zaki ga baki ga kwanaki da muka je Malam Anwar mai kyau. iyayen soyayya. Za a yi karatun ya kare tun da na riga na zo. In aka ga Zara za a ga wata Malam Anwar. Ga ka ga mutuniyar. To yanzu dai ai karatun ya kare. Wai ya aka yi maka san muna nan. Zuciya ta ce ita fa. Kaga dole in san inda take. Gaskiya ne wannan abin naku yana burge ni. Yanzu dai tunda ka karaso Karatu ya kare. Ana. Karatu ya kare tun ga gashi nan. To karka damu dama inda naga ka zo ai na san karatu ya kare dole soyewa za ta yi. Soyayya wata inuwa ce a bishiya wacce take sanyaya zuciyar masoya, musamman ma idan ana rana ko zafi, sai ka kasance min kamar ruwan sanyi a Sahara. Gamsuwa nake idan na ganke. Zuciya wata tsoka ce da babu irin ta a gangan kamar yadda babu irin ta. Safiya dai ta tashi, kana buƙatar ɗan rakiya? Wannan aiki na saboda haka kawo da muke Kaɗan ba da san ganin fashin kiya.